TV don kikkiawar rayuwa mai albarka. الحمد لله رب العالمين نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وسلم أما بعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة متساكي سادة أولاً مسلا سيمي البركة نا أينهم أبنا كندهار أولاً نقوى من البركة قفر قراء أولاً برني من البركة كثنا شكرا لنا وطا مي جرما na Ramadan ranar 36 ga watan Ramadan shekara ta 1436 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Makka zuwa Madina wanda ya daidai da tarihin miladiyar Annabi Isa alaihi salam in tarihin ya inganta 23 ga watan 6 wannan shekara ta 2015 muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunan shi kyawawa sunan shi kyawawa sufufin shi madaukaka ya mana jagora ya ba mu lafiya ya ba mu zama lafiya kafin mu ci gaba da darasi ina so in tunatar da ku cewa wannan masallaci mai albarka shine tushen masallatai waɗanda suka kirkiri wato komitoci irin na gajiyayyu da marayu wanda suke yardar Allah subhanahu wa ta'ala kungiyar izalatul bid'ah kamatu sunna ta mai da wannan program ya koma na ƙasa tuntuni kuma a yanzu maganar da ake ciki ba wai jihohin arewa ba jihohin kudu jiya akwai mai tafsirin da muka tura wanda ya bani rahoto akwai masallacin da suka tattara kudi sama da naira miliyan 1 banda tufafi da sauransu so ina son in yi amfani da wannan dama in jawo hankalinmu cewa to kada fa mu saki ai mana sakiya da ba ruwa kowa ya shirya daga ainihin abin nan kudi zuwa kayan abinci zuwa tufafi da sababbi da second hand banda tsumokara domin wannan shekarar ma I hope ba sa saboda an samu ƙari bisa ainihin bukatun da ke akwai ada marayun sun karu sannan gajiyayyu sun sake karuwa shi a manna gajiyayyu yana ta yi mini magana banda wannan kuma ga ƙari da muka samu yan gudun hijira wanda adadinsu dubbai ne saboda haka ana suna nan suna ta kawo a shafa suna ta kawo abinan bukatunsu suna ta kawo takardu da haka muna kira da babban murya kowanne mu ya zama wakili ga waɗanda ba su ji wannan kira ba cewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala waccan juma'a ce ko juma'a ta sama kowanne mai zuwa litinin mai zuwa in Allah ya so ya yarda za mu official kaddamar da committee marayu na jihar Katsina wannan kuma za a yi shi a kusan dukkan kananan hukumomi wuraren da ake gudanar da tafsiri da kuma nan baki ɗaya in Allah ya so ya yarda saboda haka kowa ya zama wakili sannan kowa ya yi kokari ya tattali ya kulla ciniki tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala taimakawa waɗannan bayin Allah mun karanta hadisai a nan wurin da suke gwada wato koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam siyarwa da kuma ainihin abin nan ba da kyauta da yin sadaka a cikin wannan wata mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu dace Allah ma jiya muka ce za mu tashi ne in Allah so ya da har yanzu da akan zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلنا لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأدعموا القانع والمعتر كذلك سخرنا لكم لعلكم تشكرون نعم الله سبحانه وتعالى yana bayani har yanzu kada ku yi mamaki surar da muke karanta surar al-hajj sunanta ko da ga dama an sanar da ku sura ce wadda za ta yi dogon bayani akan haji banda wannan kuma kamar yadda ainihin abin nan kuka sani suke yardar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya haji ba kowa da kowa yake abin nan kamar sallah ba kamar azumi don Allah ya keɓe wani wuri sai a nan ne ake yin ayyukan haji to kuma alhamdulillah ana samu dai jifa-jifa ana tafiya amma dai kamar yadda na taɓa cewa ina ba da ainihin abin nan satar amsa wanda duk yake da wannan bukata ya tafi wurin wannan wuri don aikin haji ko umra ya tsananta a wajen addu'a musamman cikin ramadan din nan akwai dare guda ɗaya wanda in kai addu'a ta karɓi insha Allah yana yi wa wannan daren ne yana yi wa na gobe ne yana yi wa na jibi ne amma dai mun fi zaton shi a cikin goman ƙarshe kamar yadda muka sha yin bayani a goman ƙarshen ma mun fi kyauta zaton shi kamar yadda hadisai ya zo daga sahabbai a ainihin wato 27 daren 27 ko daren 27 to in Allah ya so kada ka manta a sanya addu'a ana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka cikin waɗanda za su ainihin ya haji wannan shekara wataƙila cikin yardar Allah sai a samu dace ni ma ina roƙon a sanya ni a cikin addu'a Allah ya samu dace Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa menene wa man yu'azzim sha'airallah zalikum haka ne aya ta nawa ne wa man yu'azzim sha'airallah fa inna min taqwal qulub to yayi Allah subhanahu wa ta'ala yace zalik ai wannan ainihin bayani da ya gabata da kuma umarni na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi a cikin ainihin bayanan da suka gabata shi ne wato wanda duk
يؤذن شعائر الله يا جرم ما وطنن اينهن علامومي مهمين الدين الله من يتبعني اكنس فانها من تقوى القلوب جرم ما ور سنا daga cikin abubuwan da suke gwada tsoron zukata wato tsoron Allah takawa da Allah ya sanya a cikin zukatun da suke girmama waɗannan sha'airullah malam ya ce wannan an ce sha'airullah gaba daya ba a fayyace daban-daban ba amine aka hada dan haka duk wani abu wanda ya shiga ya bayyana cewa da ka gani alama ce ta addini Allah ya umarni to ya shiga cikin wannan dan haka ne ma a wajen ainihin bayani daki-daki akan sha'airullah sha'airullah Allah madaukaki ya bayyana waɗansu kamar albuduna kaga Allah ya fito a fili a cikin ainihin abin nan aya ta 36 a cikin wannan surata 22 Allah madaukaki ya ce walbuduna ja'alna halakum min sha'airillah yace walbuduna waɗannan wato raƙumi ko taguwa waɗannan raƙuma ko taguwoyi na ainihin abinan hadaya waɗanda muka yi ta magana a kansu yadda ake kora su yadda za a yanka ko kuma a soke kuma yadda annabi ya koyar da mu da sahabbai Allah ya ce su albuduna ɗinnan waɗannan dabbobin raƙuman na ainihin hadaya Allah ya ce ja'alna halakum min sha'airillah Allah ya ce mun sanya muku su su zama suna daga cikin manyan alamomi na ainihin Allah wato na addinin Allah subhanahu wa ta'ala haka kuma yana zama cikin girmama su dabbobin nan na hadaya wato ya zama na su da kansu an girmama su dan haka ba a san a ainihin abin nan wahalar da su a ainihin wato ainihin abin nan kama su ko a je musu rauni ko sauransu amma shari'a kamar yadda zamu bayani nan gaba ta halatta ayi amfani da nonon su ayi amfani da gashin su kamar irin natsar da suke da gashi wanda in aka yanki gashin ana iya saka a saka tufofi amma halatta ka hausu amma kada ya zama yadda za a raunana su yana daga cikin girmama su wato ainihin kamar yadda yazo a cikin sahih al-bukhari shine istismaruha a ainihin tuke su a ainihin abin nan wato ba su abinci yadda za su yi kiba su kitse ya kasance da gani dama ka san lallai wannan dabba ce wadda take mai daraja mai mutunci ga ta yanka za a yi a ci amma ana son wato a ainihin turke ta wannan mun taso mun iske iyaye da kakanni suna yin wannan tun da wani dama mutum zai je suwa ragon shi ko ainihin abin nan ya turke shi ai ta ba da an gani sai a ce wannan na layya ne saboda mai saboda suna koyi da ayar Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gyara su ana son a samu masu kyau masu ƙaho sannan ainihin masu kira mai kyau waɗanda suke ɗan asali saboda mai saboda aikin ibada ne za ka yi manzo mai tsira da aminci ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba dan haka za ka yi aikin ibada irin wannan muhimmi na layya ne ko kuma na ainihin hadaya ne to kai kokari kai da mai kyau ba ramamme kanjamamme dan kankani da sauransu ba kamar yadda yazo a cikin sahih bukhari ce annahum kanu yusallimun al-adahi wato suna ainihin turke su ainihin abin nan ne ne za a ce turkewa dai ya isa ko a turke su yadda za a ba su abinci abin nan su yi kiba su koshi su yi kyau su yi karfi wato ainihin dabbobi na layya banda na hadaya din hadda na layya wa kanu yarawna anna dhalika min ta'zimi sha'airillah kuma sahaba annabi sai kafa su suna ganin yin wannan a turke a ba da abinci mai kyau a ba su ruwa su girma su kiba yana daga cikin girmama waɗannan alamomi na addini na Allah subhanahu wa ta'ala saboda an yi ta ambaton dabbobin nan na hadaya a cikin alqur'ani kai dabbobin nan ba za a sa bane duk da yanka su za a yi alhorin su ba kaɗan ba ne domin a cikin ayoyin kamar yadda za mu gani akwai abin inda aka fito aka ce lahum fiha khair wato akwai alheri ma a cikinsu duk da an yi bayanin nau'o'in alherin to alherin da ke ciki Allah kaɗan ya san iyakacinsu Allah ya sa mu dace wa qad thabata
أن الله صرف بأن الصفا والمروة داخلة في هذا الأمم الله مدوكك يا تبتر أسكين القرآن سواء الصفا والمروة ما سنعرف أسكين شعائر الله سواء ذلك جرم ما سوء ينادك سكين طاعة الله سبحانه وتعالى كذا أيضا أولاك انتاسو كذا أتوبر تاسو كو كما سكين حرمي دولين أيكين هجي كو أمرا كو باك سكين da an ce safa da marwa za ka ji musulmi ya sai wasu abubuwa ne muhimmai ba kawai saboda karanta tarihin su ba saboda da Allah subhanahu wataala ya umarci ainihin wato musulmi yayi su musamman ma a lokacin ba da aikin haji ko kuma umra duk da cewa wato ita safa da marwa ba kamar ainihin tawafi bane ba a tashi a ce kawai bari a je a yi safa da marwa a matsayin nafila ba kamar tawafi bane ko da shike kana samu kana ganin wadansu suna yi amma dai baya daga cikin abin da shari'a ta ce ko dai ba kai safa da marwa ko na haji ne ko na umra amma tawafi ba anytime kana iya zuwa kai duk lokacin da ga dama tawafin nafila ka je kai tai yana daga cikin wani sirri idan kana da wata bukata ka kudurce a zuciyarka ka je kai wannan tawafi da niyyar Allah ya biya maka wannan bukatar da dan Allah subhanahu wataala wannan bukata za ka ga Allah ya biya maka mun gogada ba wai dan mun musu ko ba haka bane amma mun gogada kuma mun ga Allah subhanahu wataala ya tabbatar akwai wata kissa bai kamata in fade ta ba amma da na fadi muku da kun yi mamaki sai dai saboda wasu dalilai bai kamata in fade ba kissa ce ta dawafi kissar dawafi a wajen neman biyan bukata ta Allah subhanahu wataala kuma ina tabbatar muku da yana daga cikin irin addu'o'in da Allah yake gaggauta amsawa saboda haka in kana ko baka yi aikin haji ba in kana da wasu bukatu masu nauyi masu girma masu muhimmanci ma zai ka ruka ka je ka biya kudin aikin haji ko da shi ke an ce an riga an rabar da kujerunku an ce tun da an rabar da kujerun a ruga maza maza a je a roki ya kamata abin nan in dai akwai hali kada ka bari wannan dara masa ta wuce ka Allah ka sa mu dace haka kuma Allah subhanahu wataala yace girmama waɗannan fa inna min taqwal qulub wato yana daga cikin abinda girmama su ainihin sha'irillah ko kuma girmama aikin da aka ce ayi kamar shi tawafi kaga nan ambace ainihin abin Ka'aba an ce dawafin shi dawafin to yin dawafin ma yana daga cikin sha'irillah yin sa'ayi din ma banda shi safa da marwa din to yin sa'ayi yana daga cikin sha'irillah arfa yin tsayuwa arfa yana daga cikin sha'irillah haka ainihin wato sauran abin nan ayyukan suke kamar yadda Imam Khutbah ya faɗi haka kuma Zamakhshari yana cewa fa inna min taqwal qulub ay fa inna ta'zimaha min af'ali zawi taqwal qulub wato aikata su da girmama su yana daga cikin ayyukan ma'abuta wato tsoron Allah a zuciya ma'abuta ma'ana masu tsoron Allah a zuciyarsu dan haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin masu ainihin abin tsoron shi ya sanya mu cikin masu girmama ainihin sha'air na Allah subhanahu wataala sha'ira mun yi muku bayani tana nufin alama da ka gani ka san akwai kaza to akwai abubuwa waɗanda da ka gani su ko in ka ji su ka san to akwai musulunci a wannan wuri kamar kiran sallah ita ce babbar alama da ga ake gane gari akwai musulmai kaje rana ta faɗi sai ka ji din daga zangaren da baka da yake ka yi a wannan garin musulmi ne ko amma rana na faɗuwa sai ka ji ko ina kawai kiran sallah ya barke ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna wannan babbar alama ce ta musulunci Allah ya sa mu dace alama sai Allah subhanahu wataala yace waɗannan ainihin abin nan dabbobi da muka yi tabbayani a kan su Allah madaukaki yace la kun fi amanafi'u ila ajalin musamma na'am lakum fiha manafi'u kuna da ku alhajai masu haji ko umra kuna da abubuwan amfani da shari'a ta lamince muku ku yi game da waɗannan dabbobi na ainihin abin nan hadaya lakum fiha manafi'a ay fil buduni manafi'a
kun samu ku yi amfani da su kamar me labanuha noman ainihin abin nan raƙumar ga ta hadaya ce to an samu ku tatsi wannan ku sha haka kuma gashin da ainihin abin da ya shafi duk wannan kai har da hawa an yi ma'ana an yi muku rangwame an yanke muku ku yi amfani da shi tun daga lokacin ila ajalin musamman zuwa ga wani lokaci wanda shi ke abin ambato an ambaci lokacin shi ne lokacin da aka je yanka su za a yanka su to shi kenan yanzu abin nan cewa ku yi amfani da shi a wajen hawa a wajen menene lokaci ya kare abin da ya rage shi ne a yanka ko kuma a soke kamar yadda ake ainihin abin da soke raƙuma da sauransu shi ne malam ya ce ay lakum ayyuhan nas intifa'u bil hadi kuna da dama ku yi amfani da hadaya allazi tasuqunahu ila al haram wadanda hadayar da kuke zuwa ga harami min rukubiha wa sufiha wa labniha hawa kuna iya hawa ba a cewa ai hadaya ce ba a hawa kaza kaza a'a haka kuma gashin ana iya diba ai amfani da shi da ainihin madarar da sauransu hatta tubah indal baitil atiq har lokacin da za a je a yanka ko a soke a ainihin wato can gurin ɗakin nan daɗaɗɗen ɗakin nan yantaccen ɗakin nan karerren ɗakin nan wanda Allah ya hana duk wani jabbari mai ji da kanshi yana ganin shi mayaƙi ne yana ganin shi wani sarki ne mai mulki mai iko ya hana Allah ya hana ya je ya mallake shi ko ya rushe shi da sauransu Abraha ya ɗan yi ƙoƙari Allah maɗaukaki ya gwada mashi ƙarƙarya yake yi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tawran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul Abraha yana gani a wannan lokaci ba wata runduma mai karfi kamar tashi ba wani sarki da ya kai ikon shi don haka ba wani wurin ibada da ya cancanta an ɗauke shi da muhimmanci kamar wurin ibadar shi wato ainihin cocin shi inda ainihin ake ya gina don a riƙa zuwa ana yin ibada ga koda don haka sai ya zato cewa idan ya halaka wannan ɗaki ya rushe shi ya ainihin abin da ɓada shi daga doron ƙasa to za a bari shi kenan a riƙa komawa cocin shi ya naɗa runduna har da ainihin wato tankokin yaƙin wannan zamani wato cike har da giwaye kamar yadda Allah maɗaukaki ya bayyana a cikin suratul fil ya ce ainihin ƙarshe ne ya faru ya tafi ya yi abin da ya ga dama yana so ya kai ga ɗaki sai Allah ya aiko ainihin bama-bamai tsuntsaye ɗauke da tsakkoyi daga waɗanda aka soya da wutar sijil wanda da an jefa za ta ratattaka mutum da ja'alahum ka'asfin ma'kul don haka wannan ɗaki yake da suna al-atiq kararre daga Allah subhanahu wa ta'ala kuma ɗaki ne wanda ba a taɓa samun ɗan adam a doron ƙasa wanda zai yi alfahari cewa mallakar shi ba ne ya fi ƙarfin wannan ɗaki ya fi ƙarfin nan sai ya ɗaki ne na Allah baitullah duk wanda zai ambata sai dai ce na Allah ba ka cewa bai ɗakin sarki ne masallacin sarki ne no ba na sarki wani bane ba na sarki wani bane ba na malam wani bane ba na annabi kaga masallacin a madina ana cewa masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam amma ka'aba fa baitullahil haram ka'aba babu wani mutum a doron ƙasa wanda ya taɓa mallakar ta ya ce tashi ce kuma ya zauna lafiya bashi sai wani ɗaki ne mai ƴanci ɗaki ne kararre daga Allah ɗaki ne mai girma daɗaɗɗen ɗaki inna awwala baitin wudi'a lin-nasi allazi bi bakkata kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani yace lakum fiha manafi'a wa ila ajalin musamma thumma mahilluha ila al-baitil atiq sannan ainihin wurin halattuwar ainihin abin nan yin amfani da ainihin naman su hadaya din da sauransu inda ainihin nan ne ya halitta a soke a yanka a yi menene shi ne zuwa ga ɗakin nan al-atiq wanda suke tsudaɗaɗɗe kamar yadda muka yi bayani ay mahillul hadi wa intihauhu ila al-baitil atiq wa huwa al-ka'aba shi ne ainihin abin nan ka'aba qala Allahu ta'ala akan wannan zai ƙara fitowa a fili inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin suratul ma'ida aya ta 99 inda ya ce hadiyan baligal ka'abati bayani a kan hukunci sai ce hadaya ko dai hadaya wadda za ta isa mai isa wadda za ta isa a tabbatar ta isa al-ka'aba ka'aba ana nufin huri ne ina fata an fahimta so wannan ya fito fili da Allah maɗaukaki ya ce summa mahilluha ila al-baitil atiq yana wata ce to wannan ɗakin
البيت العتيق إن الجاوة ده تولن آية تفتو فيه تابينا مكا أبين ده أيكي نفي كعباني كما إنك دوبا سورة الفتح آية 25 الله سبحانه وتعالى يتي والهدى معكوفا أن يبلغ محلة نعم الله سبحانه وتعالى أعلم ينانون إتهدى تند محل انت إن ده تحلت أيانك كوكوا أسوكي إذن كي تند أجل بيو da lokaci na zamani da ainihin miƙati na wuri in ka yanka ba a wurin makafi ta layi idan lokacin yanka ta bai yi ba ka yanka ta kafi ta layi ba ta yi ba ka yanka nama a nan ne kullum muke ainihin fadakar da 'yan uwa za ta mala a faɗa musu malamai 'yan gwamnatin hadaya su ji tsoron Allah in har yanzu suna nan sai sun yi kwamitin to su riƙa rubuta sunaye kuma in za su tafi wajen yanka su zaɓi wakilai su je su gaga a adadin abin da aka saya wannan nawa na wannan nawa na wannan nawa na a yayyanka gaba ɗaya ko a ba da sadaka a wurin ko a zo da shi a abin nan ina fata kun fahimta amma ni in ni ne na fi yadda in je banki in biya a bani rasidi ko ya zan dai na fi yadda in je banki in biya a bani rasidi inda ba ni zan je in yanka ba ko dole mu tura wakilanmu su je su yanka su biya kuɗi a soya ko kusa kanar da ta wuce haka muka yi ko muka ainihin tura aka saya aka yanka mana aka kawo waɗansu muka biya kuɗi aka saya aka kawo aka raba a alhazai aka ce amina aka ce a makka to ya bi watakila mutum zai ce me yasa nake matsawa ne ni na gani da ido na ne na gani da ido na daga wannan lokacin da ce in Allah so ba ni shiga cikin kwamitin hadaya kuma mun yi musu nasiha gwagwadon hali ina tabbatar muku da akwai malamai da dama kudin suke sanyawa a aljihunsu su dawo da shi su sayi motoci da gidaje ban facewa ne ba amma su sai san kansu ina fatan mun fahimta Allah ya sa mu gane ya Allah amma kana cikin kwamitin hadaya ne yanka kafin lokaci yana ɗaya daga cikin abin da yasa ai suke ta faɗa da cewa a'a ana iya yankawa kafin a fita don wataƙila yin alamun sun tattaru a amina wani zai ce kai ku zo mu zo mu ga yadda za a yanka mana ku zo mu zo mu gani kai mu zuwa kuɗi a kawo mana manan abin nan sai da aka sai su ta amince da mutane ko ba haka ne ina salisu bande haka suke ko ai ta amince da mutane cewa a yanka kafin a fita an yi ta magana ni na san akwai shekarar da manyan signboard malamai da ni ake ta sanyawa kada ka yanka hadayarka sai an dawo daga ainihin abinan arfa kada ka in ka yanka ba ta yi ba an yi ta yi amma mutane muke ta ɗauki ba daɗi wai dole sai an yi wai wani kusursa ya ce in an yi ya halatta wani mutum ya faɗi to malamin wannan shehin kiti ya faɗi a cikin ainihin abinan littafin ya ce mutum ɗin ne ba ku fahimta ba ba yankin hadayen ne ake cewa ya halatta kafin ainihin a fita ba a'a wannan abin da ake sha ake ratayawa ne da ake cewa alama ne suna shin alkala taqlidi wannan alama exactly ita ce aka ce ya halatta kafin a fita a rataya mata ko kuma a soke domin ainihin ana yin ishar ko a soke ainihin abin nan gehen dama ko gehen hagu na ainihin tohon ainihin taguwa da ganin ta kasar ta ainihin abin nan hadaya ce ko kuma a rata ya mata wani abu to wannan shi ne jin malam shinkiti haka yace ku in malikiyar da kuke cewa wai yana cewa hadaya ta halatta kafin a fita to ba ku gane ba ne shi imamu malik in ka duba a cikin ara na ainihin abin nan ulama wanda yake gada lokacin halattar hadaya shi malik yana daga cikin waɗanda ya ce bai halatta sai an dawo daga ainihin abin an arfa tukunna amma sai a riƙa bin mutane gida wani tun daga madina ba aka ce an yi shi hadaya yana madina ba aka ce kai wani ai an yanka maka hadayarka wa yace a ce a kai wani kadkana na kun fi rasulullahi uswatun hasana idan ya halatta a yanka hadaya kafin a dawo arfa ku faɗa mini hikimar da annabi zai koro raƙuma wajen 70 Ali bin Abi Talib ya koro raƙuma su haɗu wajen 100 ba a yanka a makka ba aka fito da raƙuman nan ana kora su aka zo mina
aka kwana ba ayyanka ko dai ba suna so su ci abinci su yi menene wannan har da yana ba ayyanka su ba aka kora su zuwa Arfa aka tsaya da su a Arfa aka sake koro su zuwa Muzdalifa aka tsaya aka kwana a Muzdalifa daga nan aka kora su aka tafi da su Mina in da Jamra sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zuwa ya ainihin abin da yanka yanka hadayen shi a duniya halatta kuma Annabi bai san sirrin sahabban Annabi ba shi ba cikin sahabban Annabi wai ya taba yi so muna fata hukumomi su sa ido akan wannan su ji tsoron Allah jagororin aikin hajji su ji tsoron Allah su kare wa mutane su shirya da mutane kuma su shirya mutane yadda za su ainihin abin hadayen su yadda za ta zama karɓaɓɓa domin hadayen nan tana da muhimmanci yin ta a bisa ka'ida yana da muhimmanci yin ta a wurin da ya halatta a yi ta kamar yadda ayoyin da suke bayyanawa yana da muhimmanci yanka ta a lokacin ta da shari'a ta yadda a yanka ta yana da muhimmanci don haka a daina ainihin yi wa mutane tambarin da ayyukan ibadar su wanda suke masu muhimmanci Allah ya sa mu dace na'am a ban sani ba dan ban sani ba kai wani ba mai mulki ba ne sai dai mu ba da shawara to in kace a ba da shawara to sai a ba da shawara Allah ya sa mu dace daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yace wa li kulli ummatin ya Allah man saka da yadkuru bismillah alaihi na'am Allah subhanahu wa ta'ala yace wa li kulli ummatin ja'alna man sakan li yadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am yace kowace ainihin al'umma kowace jama'a mai bin addini wadanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a doron kasa inda addini ne suke bi to Allah ya sanya musu manasik wato ainihin manasik ayyuka na ibada musamman wadanda ake ainihin abin yanka dabbobi don neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ba ga malam ya ce ai ja'alallahu manasika min babaihi taqarruban ilayhi subhanahu wa ta'ala duk wata al'umma Allah ya sanya musu wato mansak ayyukan ainihin ibada wanda ake yanka ana kwararar ana zubar da jini don neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda ne likai yadhkuru isma Allahi wa'dahu inda dhabhi wa yashkuruhu don su ambaci Allah sunan Allah shi kadai a wajen yanka su ce bismillah shi kadai kada su hada Allah da kowa don kada su zama cikin abubuwan da uhilla li ghayrillah bi aka ambaci sunan wani a wajen yanka ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ma'ana ana nufin wannan ainihin ibada mai tsada mai muhimmanci ta yanka hadaya ko kuma yanka ainihin layya da sauransu ba kawai ya keɓanta ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bane a dukkan al'ummomi Allah ya sanya musu irin wannan ibada kai hata masu bauta irin na kafirci zaka ga bautar ba ta haduwa a ce ainihin an yi wa mutane barazana da ita sai in an hada da yanka wasu a wajen yankan ma sai a ce a samu kaza mai wake-wake ko kuma a irin kazan nan da ake cewa kazan aljanu mai gashi a hargitse ko kuma a ce a'a wato a samo bakar ainihin abin nan akuya ko bakar tunkiya ko wani abu ne kama da wannan don ne domin za a yanka ne na ibada saboda ana son a biya ainihin abin nan da aka bori ba yi sai da yanka ɗan bori ba su yi sai da yanka baka yi ba su yi sai da yanka da sauransu to ba su waɗannan ba muna nufin muna magana akan addini na Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukaki ya ce wa li kulli ummatin ja'alna mansakan li yadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am don su ambaci sunan Allah shi kadai a wajen yanka abinda muka azurta su da shi na daga dabbobin ni'ima waɗanda ake ibada da su
sune ainihin sawa kuma su shanu su ainihin tubakai awakai da sauran ire-irensu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ɗabbaƙa wannan ibada a kowace shekara, a kowace shekara mu zama cikin masu ainihin aikata wannan ibada. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu lam yazal dabhu manasik wa iraqatu dima ala ismi llahi mashru'an fi jami'il milal. Ma'ana Allah yana ba da labari da kansa cewa wato wankan ainihin dabbobi na ibada, zub da jini a ambaci sunan Allah wajen yanka su, abu ne wanda bai gushe ba, shari'antacce ne a kowane addini fi jami'il milal. Daga ainihin abinan wannan Ali bin Abi Talha ya samu daga Abdullahi bin Abbas ya ce ai man sakan ai indi, indi wanda ake yanka dabbobi da sunan ibada, wannan a dogon dawowa aikin hajji ne a lura ko kuma a ainihin gidaje, wannan ainihin duk waɗannan dabbobi da ake yankawa da sunan addini ana kiransu man sakan. Amma Ikrima ya ce yanka kawai na ibada shi ne abin da ake kira man sakan. Malam Zaid bin Aslam ya ce wa likulli ummatin ja'alna man sakan a innaha makka, wurin ayyukan ibada irin ayyukan nan na hajji wanda a haɗe da su akwai yanka ainihin dabbobi na ni'ima. Malam ya ce makka ita ce man saka wurin gudanar da waɗannan ayyuka. Ya ce lam yaj'alillahu li ummatin qattu man sakan ghayraha, gaba ɗaya ba wata al'umma da Allah ya sanya musu wurin irin gudanar da wannan ibada in ba makka ba. To me hikimar ai, me hikimar ai yanka dabbobin? Malam ya Allah madaukaki da kanshi ya bayyana ya ce ne ne yadhkuru smallahi ala ma razaqahum, don su ambaci sunan Allah akan abin da ya azurta su da shi. Da haka fiyayyen wanda ya koya mana wannan aiki shine manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yanka hadaya ba ɗaya ba ba biyu ba a lokaci guda, ya kura kuma tun daga Madina. Ali bin Abi Talib ya je daga Yaman ne ko ya so ya taho da su, annabi ya hada ya yi da hannun shi yankan, kuma ya wakilta Ali bin Abi Talib ya yanka. Kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wato daga ainihin abin nan Zaid bin Arqam ya ce qultu ya rasulullah ma hadhihi al-abahi, ya ce ya manzon Allah shin waɗannan layya da ake yi yankawa menene su ne, me matsayinsu, daga ina suke, me amfanin su? Ya ce sunnatu abikum Ibrahim, wannan sunnar babanku ne Ibrahimu alaihi salam, sunnar babanku Ibrahimu alaihi salam. Duk wanda ya karanta tarihin annabi Ibrahim alaihi salam ya san cewa da an ce sunnar annabi Ibrahim ya san abin da ake nufi. Ibrahim ka san Ibrahim, za ka san Ismail, za ka san farko wanda aka yi ainihin abin nan niyyar yankawa da sunan abin nan wannan yaya shi ne wa Ismail. Allah ya ce wa fadainahu bi zabhin azim, wato falamma aslama ko wa tallahu lil jabin, aslama wa tallahu lil jabin. Yayin da annabi Ibrahim alayhi salam ya miƙa wuya ga ummanin Allah domin mafarki yayi, yace ya bunayya anni aratul manami anni adhahu, ya kai dan dana ne mafarki a cikin mafarkin nan na ga ina yanka ka. To su shi kuma mafarkin annaba gaskiya ne kawai, kuma kamar umarni ne aka ba shi bayyananne, a bayyane aka yi shi wahayi. Sai dan ya ce ya bunayya ifal ma tu'mar, ya abuna ya abati ya babana ka aikata abin da aka umarce ka, satajidni insha Allah mina sabirin, za ka same ni cikin masu dariya masu haƙuri in Allah ya so yarda. Ko ji dan kirki kenan mai da'a, ko ji uban kirki mai da'a, ya yi da'a ga Allah, Allah ya horo mishi dan shi ya yi shi da'a. Na mafarki ina yanka ka, ya ce ba maka aikata ita Allah, saboda ya san mafarkin Allah ne, ya san mafarkin Allah ba gaskiya ne. To shi ne sai Allah ya fanshe shi bi zubihin azim, da azin yanka mai girma, rago. Daga da shanun da ainihin abin da ce rago ya fi matsayi a wajen abin layya, rago don gariyar rago daga ina kai, daga ina rago aka kawo shi ne, ba daga kasuwa ake zai aka zo shi ba, ba ya kawo ragon, ba mutum ne ya kawo ragon ba,
shikenan kun ga aslama annabi ibrahim ya mika wuya ga umarnin allah ya yadda zai isma'il alayhi salam ya yadda shi ma ya mika wuya to duk wanda ya mika wuya ga umarnin allah abinda zai biyo bayan wannan mika wuya shi ne za ka samu sakamako daga allah ko nan take ko kuma baya kaɗan ko da gaba muke faɗa duk wanda fatara ta dame shi ya yi sadaka ko ya duka wannan duk wanda fatara ta dame shi ya yi sadaka yana ma ka ce to da me zan yi sadaka ya babu shakka kada ka yi kokonta ko fatara ta dame ka kana son ka fita daga ciki to yi sadaka yi kokari ka tsarkake zuciyarka yi kokari ka ainihin yi sadaka don Allah ya umarce ka yi kokari kai sadakar don mai zo mai tsira da aminci ga abin da ya faɗi akan ba da sadaka kamar istighfari ne wallahi in talausi ya dame ka ka rubuta istighfari wallahi cikin yaddar Allah subhanahu wataala sai dai in baka yadda da Allah ba sai dai in baka yadda da manzon Allah ba amma ka rubuta istighfari ka ta kada ga fatara Allah ya raba ka da ita yana yawa mai ce ni ba san istighfarin ba in ka gaya kai astaghfirullah astaghfirullah yayi sannan ma'ana astaghfirullah ina neman gafarar Allah zuciyarka ta dauka da gaske ne kana neman gafarar Allah kai wa Allah laifi da wanda ka sani da wanda baka sani ba idan ka ga cewa ka yi wata istighfari baka fita daga talauci ba ka tambaye kanka ba ma shakka ba ka kwanto a kan wannan Allah ya bani labari a cikin alkur'ani mai girma inda ya bayar da wani tuitin da aka yi akan waɗansu mutane da suke shiga wani irin hali Allah maɗaukake ba su umarni Allah ya ce mai alarma fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara na'am yursil as-samaa'a 'alaykum midrara kaga ko wannan da muke nema da zamu yadda duk mu koma ga Allah mai ta istighfari insha Allah ruwan ya sauka wa yamdadukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum nara Allah ya ce wa yamdadukum bi amwalin yayi ainihin abin nan ba ku hukiyo yi ba suke ne da abin da ta rasu ba ku ba ku hukiyo babu maganar ainihin abin nan shakku akan wannan wallahi wayin dadkum bi amwali haka kuma wani bane da ayaye ayaye mai kware waj'al lakum jannat kuma ba ku lambuna gonaki na ainihin abin nan marmari wa aj'al lakum anhara ba sai ku tashi wahala an kashe biliyoyi a wajen tonan dan ba ai shekara da shekaru dan daya la tarjuna lillahi wa qara dan Allah ina tambayar ku shin kun yadda da Allah kun yadda wannan maganar Allah ce to me aka ce ne baka yi istighfarin bane to aku da bane talauci da wata damuwa muna barin waɗansu ƙartin banza wani zuma arna daga wani wani su zo za su bayyana za su gwadanta mana yadda ake yaƙi da talauci yaƙi da fatara da sauransu ga haƙiƙanin yadda ake yaƙi da talauci yaƙi da fatara alƙur'ani ya yi bayani hatta yaƙi da halala ɗin ka ci gaba da istighfari rashin lafiya ya dame ka istighfari talauci ya dame ka yawanci istighfari ruwa ne ya karance ni sama yin istighfari yin ruwa suka kafe ku yi istighfari ina ga ni tana tsuniya wallahi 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 ba ta tsuniya bane wallahi gaske ne kawo kana wahala da kanka ne da kai baka yadda ba dan haka sai kai ta wahala Allah ya saukake ni kam da Allah rama mai dan muna ta yin istighfari mutum dai ko karan hauka ya ji shi ba zai ga Allah rama sai Allah rama yana talauci ba mun dubi shi saboda da ka ga ta ce ga gallon mota can a can gida ga wata sannan ga ya wannan yana Sudan wannan yana Abuja wannan yana Lagos wannan kowa ya wata abin da gode wa Allah subhanahu wataala saboda mai yayi istighfari sai ku ga shakku ku ku ci shakku ku da mun ko ba ne ko yayi to yana da kake ba dauka yanzu akan istighfari har ku kama Allahu akbar kaga ba da ruwa ba ruwa ne ka kama kan
إيه أستغفر الله أستغفر الله كلا إيه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم كلا إيه قال هذا وأتوب إليه كلا إيه كيتي سيد الاستغفار وأن سيد الاستغفار إيه wanda da yawa ko daga to sai duk da cewa wasu sun sakaci har yanzu ba su sayi da istighfar ba ina so yaron da bai wuce shekara 5 ba ya tashi in zai iya karanta mini sayi da istighfar da sharadi kada wani ya rada mashi sayi da istighfar yana da 2500 yanzu ina yaro yake wanda da sharadi kada ya wuce shekara 5 da an faɗa shi ya daga hannu a dago ga 2500 ya ce Shekara bakwai. Akwai sayyidul istighfar. Shekara bakwai. Ba wani bace. Sayyidul istighfar shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta dukkan su gaban wato istighfar wannan shine shugaban su sayyidul istighfar kuma da dan Allah kai addu'a Allah amsawa yake ba da karin baka iya ba duka minti 10 wa ishe ka haddace ko minti exactly banda banda cewa daga samu dukiya idan ka karanta shi da safe ka mutu kafin maraice dan aljanna kake matukar kai musulmi ne in ka karanta da maraice ka mutu a cikin wannan ranar kafin gari ya waye dan aljanna sunanka inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shakku akan wannan saboda yana daga cikin jerin azkar na ahli sunna in kuna duba azkar na ahli sunna akwai sayyidul istighfar a ciki Allahumma anta dahaka kullun ahli sunna sai ya karanta wannan akalla sau ɗaya da safe sau ɗaya da maraice yaya kai ahli sunna ne gana yi ko labari ne kawai Allah ya sauƙaƙe ya ce sunnatu abikum ibrahim wannan yanka arwain a ambaci Allah a wurin yanka wa ɗin sunna ce ta babanku ibrahim alaihi salam sai ya ce to malama ya rasulullah idan muka yi mai za mu samu ya ce bi kulli sha'aratin hasana kowane gashin kwara ɗaya za a rubuta muku kyakkyawa ladan kyakkyawan aiki guda ɗaya idan ainihin dabbar tana da gashi miliyan ɗaya za a rubuta muku lada hasana har miliyan guda da haka yan uwa musulmi mu roƙi ainihin abinan baiwa da rahama a wurin Allah subhanahu wataala mu dabbaka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu samu duniya idan duniya muke nema mu kuma samu lahira idan lahira muke nema kai wallahi duk wanda ya rike sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu duniya ya samu lahira gaba daya da haka wato samu ahli sunna kawai dan abin nan zaman banza dan maula amma an bidi afa da manyan su da kananan su kowa shi dai a ba shi wani abu kada ka mamaki sai girman shi ya kai girma a zo a ƙasa irin Najeriya a ce ana son wanda zai shugabance ta ya ce ku bar musulmi kada ku zaɓi musulmi ku zaɓi abin saboda Allah ya ba shi an yi wani abin Najeriya saboda shi ka ba shi shi ne kawai in kana ba shi kan mutumin jirgi ne da gani yana ba shi ka yana cewa ɗan iza ala kaza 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 ba ka ba shi kuɗi da ka shi ka ba shi kuɗi to kai mutumin kirki ne in ma za a zaɓi ɗan za a zaɓi ɗan za a zaɓi ɗan da kai ina ba ta ku fahimta sannan suna hautar su kai a kawo kuɗi ba ku ke ganin suna yin riya suna talla duk inda za a yi tari da bucar bi ana ta abin nan yana magana yana surutu har ashirin yana ashirin yana tarbi yana zai tarbi wala talbisul haqqa bil batil ashir da ai ba kyau Allah ya hana sannan kuma yin zikiri kake yi kana la ilaha illallah ko kana istighfari kuma kana ashir kana fada kana istighfari kana la ilaha illallah kana roƙon wani kato don Allah sannan ko ba a yi wannan sai a ɗauko akwai wanda tarbiya guda uku yake ɗaya a rata ya auya ɗaya a naɗa a hannu ɗaya kuma a riƙe ana ja to yanzu me suna wannan ba da yanzu an shiga فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ رَاعُونَ
alladhina hum yura'un suna yi don a ce suna yi don a bari a ce suna yi ba haka annabi ya yi ba annabi ya san an rike tarbi Allah ka taba jin labarin cewa an ga annabi ya rike tarbi yana ja akwai akwai to suna waye wannan idan ka ga yahudawa limaman su suna rike tarbi idan ka tafi coci-coci limaman su suna rike tarbi amma ba a same shi ba a cikin masallacin annabi ko masallacin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka ahli sunna masallatai ahli sunna ba ka abin to ya wa ka ji a to ba su yin tazihi kenan a shi wanda ya ko a mun tazihi shi ba yi don bai rike wannan tazihin haka ba to yin da ya ga sa ya mun ne akwai alamar kaza akwai ta kaza akwai ta kaza akwai ta kaza ba ka zaka iske sirri guda da alamomi sai kai goma a ciki ko wanne wannan ta kaza ce wannan ta kaza ce Allah sauƙaƙe daga nan Allahumma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene fa ilahukum ilahu wahid fa lahu aslim Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ilahukum na'am fa ilahukum ilahu wahid Allah abun bautawarku ilah abun bautawarku ilahukum ilahun abin bautawa ne wahidun guda daya babu wani abin bautawa sai shi huwa allah ahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wala taqulu thalatha kada ku ce allah uku ne kada ku ce allah biyu ne allah guda daya ne huwa allah ahad wahdahu la sharika la shi kai ba abu ba hada shi da kowa duk yawan ibadar da kai da tsadarta da mahadarta in kai da ka hada allah da wani wannan wani koda annabi ne mursali ko malaika mukarrabi ka hada shi da Allah wannan bai tatta ka Allah bai so bai so koda ka imiliyan kana yin ta kuma saboda mafi girman abin da Allah yake ya fi ki ya hana a doron kaza shi ne shirka ina ba da an bayyanta ba haka wa ilahukum ilahu wahid abin bautawarku abin bautawa ne guda daya wanda bai yadda a yi musharaka yace a ce da wani ko a cikin rantsuwa za ka rantsi da Allah kawai za ka yi sujjada ga Allah kawai za ka yi ruku'i ga Allah kawai za ka yi sadaka don Allah kawai za ka yi zakka saboda Allah kawai za ka yi haji saboda Allah kawai za ka yi gaskiya saboda Allah kawai za ka yi adalci saboda Allah kawai don duk waɗannan abubuwa Allah ne yake kai ba haka yin su ibada ne ba ka yi don kowa sai dama sai don Allah subhanahu wa ta'ala ai ma'budukum wahid wa in tanawwa'at ash-shara'i' al-anbiya bidda cewa shari'o'i na annabawa sun sha bamban sun bambanta wasu sun goge sun share sashi to dukkan su aljani yad'una ila ibadatillahi wahid dukkan zanni gaba daya wallahi suna kira ne zuwa gabatar Allah shi kadai bai da abokin tarayya da haka Allah madaukake ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun za mu dakata a nan in Allah ya so ya da darasin mu na gobe zai tashi alarma daga fa ilahukum ilahu wahidun falahu aslimu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Manara TV Kyawar rayuwa mai albarka.